Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan sabon channel namu mai suna Jeman TV. Sunana Jafar A Garba kamar yadda kuka sani, kuma a yau ne zan kawo muku sabon bidiyo yadda za ka samu USDT guda 888 ko kuma guda 88 a cikin wannan bidiyo tare da kuma wannan application na Satoshi. Kamar yadda muka kawo muku a bidiyon baya na Ramadan Bonanza a part 1, to wannan shi dai zama Ramadan Bonanza part 2 ba tare da bata lokaci ba. To dan uwa dai muna sake roƙon alfarma da ka danna ma wannan bidiyo like, sannan ka danna masa subscribe, sannan ka zabi all. Wannan shi dai sake lokacin da muka ajiye sabon bidiyo a YouTube su dinga muku alama. Bari mu je mu fara bidiyon. To dan uwa kamar yadda kake gani ga wannan application na Satoshi a kan dashboard din wayar namu. To bari mu shiga sai ku ga yadda za a yi wannan aiki din. To na farko, yayin da idan kai inviting, idan kana mining din wannan Satoshi a wannan application mai suna Satoshi, na farko wannan shine BTCS wanda har yanzu ba a yi launching ɗinsa ba. Shine ba a yi launching ɗinsa ba. Sa'an nan akwai wannan wannan na BTC shine wanda aka yi launching ɗinsa, kuma a shine ake tara wannan abun, ake loki word, kuma shine yau da mu yi bidiyo a kansa. Insha Allah bidiyo mu kuma na gaba za mu gwada muku yadda za ka ƙara gudun wannan BTCS ɗin. To na farko yanzu shi wannan, yayin da kake so ka tara wannan abu, na farko za ka zo idan kai inviting, yayin da kai inviting ya kai sati guda, to za su baka giveaway a nan wajen, a cikin wannan waje kenan. Za su baka BTC giveaway. Za ka shiga loki word ne, za ka shiga kamar haka. Idan ka danna kansa ka shiga, na farko idan kai inviting, idan ya kai sati guda kamar yadda na faɗa muku, za ka ga a nan wajen available ɗin wannan waje yana ƙaruwa. Na farko dai dama yana 0 ne. Yayin da idan kai inviting ɗin mutum ɗaya zai koma 100. Idan kai inviting ɗin mutum biyu zai koma 200. Kowane mutum ɗaya idan kai inviting za su baka 100 giveaway ne, BTC 100 giveaway. Kamar yadda kuke gani, ni satin da ya wuce na yi inviting ɗin mutane biyu, sai sa ku ga available ina 200. Gashi nan available 200 bots. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kuma wannan abu idan suka soka a kullum, idan kai inviting ɗin za su jera sati suna baka wannan giveaway ɗin. Yanzu kamar ni da na inviting ɗin mutane biyu da ya wuce, sati guda suka yi suna bani shi wannan 200 available bot ɗin. To kai ma idan suka nufe ka da alkhairi za su dinga baka a kullum ya kai sati guda. Ko da ba su baka a kullum ba, dole za su baka wannan su ɗayan ne. Kamar yadda na faɗa muku, idan yau na inviting yau Juma'a, to ranar Juma'a idan na shiga zan ga available ɗina iya mutanen da na inviting. In mutum ɗaya ne zan ga 100, idan mutum biyu ne 200 kamar yadda ku gani nawa nima, idan mutum uku ne 300, zuwa dai iya mutanen da ka inviting. To abin da za ka yi a nan wajen shine, kamar yadda ku gani ga wannan BTCS a rubuce a nan, to da ka taɓa kowanne daga cikinsa. Misali wannan B ɗin, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai baka dama, ya ce please enter the number of bot to bot. Za ka rubuta adadin wani number a cikin wannan B ɗin. Ma'ana idan ka ɗauki 100 ka rubuta, za ka ga nan wajen ya koma 100. Ma'ana ka cire 100 ka sa a cikin wannan bot ɗin. Za ka rarraba su ta yin da idan aka yi loki word a ciki, duk wanda aka samu a ciki za ka samu adadin wannan a USDT guda 888 ɗin nan. Kamar yadda kuka gani gashi nan a sama, gashi nan 888. Sa'an nan na ƙasa kuma 88. Sa'an nan na ƙasa
guda 8, sa'annan na ƙasa guda 1, sa'annan na ƙasa kuma 0.1, sa'annan na ƙasa kuma gashi nan 0.01 kamar yadda kuka gani. To amma yawanci wannan loki ɗin na 888 an fi samun shi ranar Lahadi ne ma, sabila da shi wannan a kowane rana yana canzawa. Kamar yadda kuka gani gashi yau Friday, to gobe kuma shi ma zaka ga ya sake canjawa, zai koma Saturday, to jibi kuma zai koma Sunday. To ranar Sunday ne ake yin wannan loki word ɗin ta yanda zaka samu guda 888. Ranar Sunday mutane 5 ne suke samu wa'innan loki word ɗin. Sa'annan kuma akwai mutane 30 da suke samun guda 88. Sa'annan akwai mutane 888 wa'inda suke samun dala 8. Sa'annan akwai mutane 8,888 wanda suke samun dala ɗaya. Sa'annan akwai mutane 20,000 wanda suke samun 0.1. Sa'annan akwai mutane 200,000 da suke samun 0.01. Wannan loki word ɗin dole ne idan ka shiga, dole ne sai ka samu ɗaya daga cikin wannan. Dole ne idan ka shiga sai ka samu ɗaya daga cikin wannan. Amma kamar yadda na faɗa muku, dole sai ranar Sunday ne idan har ka yi wannan inviting ɗin. Idan sati ya zago sun baka wannan abu, idan ka dace da loki word ɗin nan zaka samu wannan USDT guda 888 ko kuma 88. To zaka zo ka rarraba kamar yadda na faɗa muku wannan available button, zaka zo ka rarraba shi a cikin wa'innan gidaje ga su nan BTCS ɗin nan. Kowanne zaka taɓa shi, idan ka juye a kowanne duk ɗaya ne. Idan ka juye wannan number, yanzu idan na taɓa wannan B ɗin na sa 200, dago available ɗin nan wajen ya zama 0. Idan a cikin T ɗin nan na sa shi ma haka ne, idan a cikin C ɗin nan na sa shi ma haka ne. To dabaran da ake yi kar ya zama ka sa shi a cikin number guda ɗaya kuma an zo an yi a bot ɗin ya zama kuma ba a cikin wannan gidan aka yi bot ɗin ba, sai ya zama ba ka faɗi ka samu 0. To dabaran da ake yi, za ka sa wani adadin number a cikin nan, nan ma ka sa wani adadin number, nan ma ka sa wani adadin number. Number da zai in ka sa zai kama 200. Yanzu kamar yadda kuke gani, ni yanzu zan rubuta a cikin B ɗin nan, zan rubuta 100 misali. Na rubuta 100 sai in danna confirm, ga confirm nan sai in danna shi. Ina danna, kun gani available ina ya koma 100, available bot 100, gashi nan ya koma 100. To nan wajen kuma ya alaman ja, alaman an sa masa wani abu. Sa'annan sai in taɓa C ɗin nan shi ma misali in rubuta 50 sai in danna confirm. Kun ga available ina ya koma 50. Sai in danna C, sai shi ma in danna 50 sai in danna confirm. To kun ga available ina ya koma, available ina kamar yadda kuka gani ya koma 0. To yanzu duk inda aka yi launching ɗin nan yau Friday, duk inda aka yi launching zan samu adadin da idan na kasance a cikin mutane 100 kamar yadda kuka gani, idan na kasance a cikin mutane 100 nan wajen kenan, to zan samu dala 8. Idan kuma na kasance a cikin mutane 1000 ne, zan samu dala 1. In na kasance a cikin mutane 20,000 ne, zan samu 0.1. Idan na kasance a cikin mutane 200,000 ne, zan samu 0.01. Wannan to ya zan yi in gane na samu wannan abu? To yayin da idan na yi wannan bot ɗin yau, to gobe Asabar misali kenan, tun da yau Friday ne, gobe Asabar ina zuwa, yayin da idan na zo na danna wannan guri a gashi nan zan gani a wani gida ne na samu wannan alkhairin, na samu dala 8 ko dala 1 ko 0.1 ko 0.001. Idan kuma ranar Lahadi ne kamar na faɗa muku, ranar Lahadi shine ake iya samun adadin wannan dala 888 ko dala 88 ɗin nan. Kamar yanzu jibi kenan, sai yasa wasu su basu cika inviting ba ma sai ranar Asabar, sabila da idan Asabar ta dawo ne suke shiga irin wannan loki word ɗin. Sa'annan kuma idan kamar yadda kuka gani ga wajen da aka rubuta 888, idan ka danna wajen zai gwada maka adadin mutanen da suka samu wannan alkhairin. Sa'annan ga dala 88 shi ma idan ka taɓa za su gwada ma adadin mutanen da suka samu
dala 88. Nan kuma naka ne kamar yadda kuke gani da na shiga yanzu za ku gani gani nan kamar yadda kuka gani abin da na samu a cikin kwana uku. Na samu 0.01, wannan ma 0.01, wannan ma 0.01. Kasancewan ba ranar Asabar ne ba kuma ba ranar Lahadi ne ba, da dole da a samu na yi loki da dala 888 ɗin nan ko kuma dala 88. To wannan dai shine dai bidiyon da yadda za ka yi wannan aiki. Yanzu ni zan jira su zuwa gobe sai in ga abun da zan samu. Zan samu dala 8 ne tunda Friday ne ba Sunday bane kuma ba Saturday bane. Yau Friday ne, zan samu dala 8 ne ko dala 1 ko dala 0.01 ko kuma 0.001. Wannan dai shine hanya mafi sauƙi da za ka samu arziki a wannan mining na Satoshi, arziki mai yawa ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma kamar yadda na faɗa muku a bidiyon mu na gaba, za mu kawo muku yadda za ka ƙara ma shi wannan BTCS gudu ka dinga samun shi da mugun yawa, ta yinda yayin da aka zo aka yi launching ɗinsa za a samu alkhairai masu dama. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon ɗan uwa. Mun gode kuma muna sake roƙon alfarma kamar yadda muka roƙa tun a farkon bidiyon da ku danna mana like, ku danna mana subscribe. Naku a kullum Jafar Jeman. A nan kuma nake sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.